Aƙalla sojojin jamhuriyar Nijar 10 ne aka kashe a wani hari da 'yan bindiga suka kai a yankin kudu maso yammacin ƙasar da safiyar ranar Alhamis, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro uku suka shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters. An kai harin ne kimanin kilomita 190 daga Yamai, babban birnin ƙasar, a kan daji kusa da yankin kan iyakan Mali da Burkina Faso da Nijar, wanda ya kasance cibiyar 'yan tawayen NICs a yankin Sahel a cikin 'yan shekarun da suka gabata. Majiyoyin da suka hada da wani babban jami'in soji da ya buƙaci a sakaye sunansa saboda ba su da izinin yin magana da manema labarai, ba su bayyana kowace ƙungiya ce da ke alhakin kai wannan harin ba. Ƙungiyoyin cikin gida na Al-Qaeda da na IS suna aiki ne a yankunan, kuma suna kai hare-hare akai-akai kuma akan sojoji da fararen hula. Majiyoyin tsaro biyu sun ce sojojin sun mayar da martani kan harin da sojojin ƙasa da kuma jirage masu saukar ungulu, wanda ɗaya daga cikinsu ya samu rauni amma ya samu damar komawa sansaninsu. Jamhuriyar Nijar dai na ƙarƙashin mulkin soji ne da ya ƙwace mulki a watan Yuli. Wani ɓangare na nuna rashin jin daɗinsa kan taɓarɓarewar tsaro. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke makwabtaka da ƙasar sun yi juyin mulki sau biyu a cikin shekaru uku da suka wuce, sai dai kuma masu sharhi kan harkokin tsaro sun ce an sha fama da hare-hare a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda ya yi yunƙurin daƙile ayyukan 'yan ta'adda da kuma yankunan karkara inda suka samo asali. Aƙalla sojoji 17 ne aka kashe a wani harin da aka kai a kudu maso yammacin Nijar a tsakiyar watan Agusta. Faransa ta ce a ranar Lahadin da ta gabata za ta janye sojojinta guda 1,500 daga jamhuriyar Nijar kafin ƙarshen wannan shekara, bayan shafe makonni suna samun matsin lamba daga gwamnatin mulkin soji da kuma zanga-zangar adawa kan mulkin mallaka da magoya bayan sojojin juyin mulkin, wanda ke da dakaru a can don yaƙar masu tada ƙayar baya. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ɗaruruwan magoya bayan gwamnatin junta ne suka sake taruwa a gaban sansanin sojojin Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar, domin neman sojojin su fice daga jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan sojojin Faransa su tattara inasu su bar jamhuriyar Nijar ɗin duk da ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu, ko kuma ba kwa goyon bayan ficewar sojojin? Kuna son sojojin su tsaya su yi aiki tare da sojojin jamhuriyar Nijar ɗin